Shoemaker. Kai mai wankin takalmi so. Dan zuma na. Zan faɗan wanke goggoge min takalmin nan ka ga dai gashi yayi wani da ta haka. An yi da to wallahi. To haja. Ya dai ya gari ya. Wallahi lafiya lau. To tubo shi man haja. Haka. To haja wankin takalmi da to ciro takalmin man haja. Wallahi ai zamani ne zo da ni ba a wanke min kafa wallahi takalmi a kafa wallahi. Haka a kafar za a wanke shi kenan. Shikenan haja. Kallak dawon. Laka dawon. Kuna ma kokari haka. To ai in babu ku ba magana. Wankin kafofin da dukkan yan samarin in ba su ga mu ba an takalmi ba su bare na mana hankali suke. Hajiya. Wallahi gogoge sosai wallahi. To hajiya. Gogoge kuna wannan wankin takalmi a jiki? Ina ba mu ai kasar ce haka. Kai digiri ma yake kai. Kai yake digiri ma ka zo ka yi wanka shi. A Isra'ila. Kai gaskiya. Ga ka tarar ras ɗan kyakkyawa. Allah hajiya. Wallahi. To ya za a yi. Wallahi ga ka ɗan kyakkyawa da ka me yasa ka yi wannan aiki. To aikin san kasar ta mace Najeriya. Sai ka gama digiri ma ka zo kana iban kashi. Ga ka tarar ras ɗan kyakkyawa. Ai hajiya haka ne abin Allah ke. Ai hajiya kasar ta mace haka. Kake iban kashi. Su kuma su kwaye kuɗin a can. Ya isa haka ina da aiki a gida ya isa. Ina da aiki hajiya. Ya isa na gode. Yayi kyau. To ga abun dan sadaka na wankin takalmi. Hajiya ina a bazan karɓi kuɗin ki ba. In ga wannan zuke ki haka. Ai ni wankin ma da na yi miki kadai ya isa. Ina hadu da ni ko irin waɗannan bayan Allah irin na gaskiya wallahi na ji daɗi babu kamar ku yanzu wallahi. To hajiya. Nagode. Ai ni kin mun komai ma ni. Barin koma ga gida kada a mun magana. To. Nagode. Ai mu inda irin ku ne ai ba za mu ba ku ba. To hajiya shi kenan. Nagode. To sai na zo da magana ba ko ba. Ba a zuwa da magaruba duka aiki. Kai karfa wani tsautsayi ya kawo ka gidan nan gidanmu ba a zuwa da magaruba kaji? Ba da ma an zo ni? Sai kenan hajiya ni. To za dai mu haɗu ka bari in na fito wajen inda ka gani sai ka zo ka wanke min takalmi za ni neme ka da kaina. Sai an jima. To ai hakan ma yayi dai. Hakan ma yayi dai. Kai ta kwashe min kudin. Jama'a ta yashe ni. Jama'a ta kwarbace ni. Jama'a ta kwarbace ni. Kai Allah ya taimake ni ma bata yabi kudin adashan nan na mutane ba. Taf. Subhanallah ai na koma gida. Kwashe ni. Ai ya fice ni gabaki daya. Ta yashe ni. Ma gidan ta yashe ni. Salamu alaikum. Hey! Mi ke ta wani ke kina buga gidan soja? Dama idan ka da zakka ce daga injiniya da Tarabi Musa Kwankwaso Madugu uban tafiya. tana ina? Ba tana rake. Thank you. Ai masa godiya. Ai wa madugun jar hula godiya. Shalelen talakawa. Dego. Shikenan ranka da ba tukuici ma haka za a wannan tafi? Kina son tukuici? Ina son tukuici. Ko za a baki tukuici yanzu? Ranka dade. Za ki tafi dawakin kudu da sallan kwato daga nan Wudil. Sallan kwato ranka dade. Je gidan dattijan Kwankwasiya Alhaji Musa Salihu dawakin kudu. Ki ce a je gidan Dr. Nusa Tangwani. Ai wai Dr. Nusa Tangwani godiya. To can ma yi Nusa Tangwani da tsallan kwado zan tafi? A tafi har ta cikin garin birnin Kano. Da tsallan kwado. Ba tsallan kwado zan ba. Ni tsallan barewa zan yi.